tunanin bana ni ma aka ce haba gida ya amince da auren mu na wani da makanta ina waya da mai gari nuna mana sai ce na son ka ban dauki waya ba da zai dame ni ba gida zama da wani wace zai baya girgin da za a sa gida wa aure wace zai baya sadaki zai baya lefe zai baya halin da za a ci ta sayan baki gida ce ana kula da Allah ko da mun ko gidan mu an sani idan da ruwa ta so gidan da Allah ke ce ba inda sarkin borin nan inda sarkin aska inda sarkin makera inda sarkin maharban nan kin ga yan borin nan kin ga malaman nan kai wannan matsafi ne wannan shi don ku karo kenan wallahi da har karo ba za ka aura wa wallahi bari ma da ka wani Allah ne ka mai ka karo ya ka da wani da ba Dan iya.